jama'a ta sallama muke muku marhaban lalle a gare ku ma'abota bibiyar wannan shafi namu na sadarwa mai farin jini a ci gaba da kokarin da a koda yaushe muke yi don ganin cewa mun ilmantar da ku akan fannoni daban da manasarwar zamani a yau mun zo muku da wani babban albishir na wani tsari wanda shine irin sun na farko wannan tsari mun samu suna sadarwa virtual class a wannan ajujuwa da muka bude za mu kawo kwasa-kwasai ko kuma darussa akan programming wannan ya hada da web design da kuma tabar programming language ba ka bukatar computer domin shiga wannan aji namu kawai abinda kake bukata shine singular way ka daya ta android komin girman ta komin karanta ta domin mun lalo muku wata hanya mai sauki wata za ku yi programming da wayoyinki na android abubuwan da zamu dinga tattaunawa a wannan ajujuwa da zamu bude ko kuma ajujuwan da zamu bude sun hada da aji na web design inda zamu koya muku HTML a cikin wayoyin ku na salula da kuma ajin Java programming wanda zamu koya muku hanyar da za ku bi domin yin programming na Java duk a cikin wayoyin ku na salula sai ku kasance da wannan shafi na sadarwa ku tuntubi wakilanmu ta WhatsApp ko kuma lambobin mu da kuke wani su domin jin yadda za ku amfana da wannan ajujuwa da muka bude muku su dai waɗannan abubuwa za a ringa yin su a dandalin WhatsApp ne kuma za mu ringa muku bidiyoyi akan darussan da za mu tattauna kuma za mu haɗa ku da wakilanmu da za su ringa samun muku da amsoshin tambayoyinku da kuke a waɗannan ajujuwa sai ku kasance da mu mun gode kwarai mun gode mun gode